Alhaji Joga. Gani na a kofar gidanka. To ka shigo mana. Waye? Alhaji Joga ne. Barka zuwa. Yawwa. Sanda zuwa. Yawwa. Yawwa. Sannu. Yawwa sannu. Yawwa. Amun lafiya. Lafiya ba. Za ka jiya. Ya aiki. Lafiya kalau. Madalla. Yawwa sannu. Yawwa. Yawwa. Ai Alhaji na cikin mun yi waya da shi. Ai mun yi waya ai. Ya yi kyau. Yawwa. Allah Joga ikon Allah. Yawwa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Alhaji Zairani. Alhaji Joga. Barka da warhaka. Barka da isuwa. Masha Allah. Kai Alhaji Hannu. Yawwa. Ya gajiya, lafiya kalau, ya kasuwanci, masha Allah. Alhaji Joga. Na'am. Na je kamfanin shinkafa. Na ga inda abuwa sai ƙara haɓaka. Kai, ai shi ka san duk inda harkan kamfani yake. Yana son al'umma. Shi kuma jama'a da yawa su suke cin abinci a harkan kamfani. Amma ga shawaran da zan baka. Don ka yi ƙoƙari ka ƙara faɗaɗa kamfaninka. Kamar yadda ka faɗaɗa cikin na Igabi Rice. Kaga wannan kamfani na Igabi Rice ba ƙanƙanin al'umma ne suke cin abinci a cikin shi ba, saboda yake 'yan kasuwa daga nesa za su ƙara kwararowa domin neman shinkafa a cikin wannan kamfani naka. Gaskiya ne. Kuma ka san shi wannan kamfani yana daga cikin kamfani ne wanda yake dole ne a yi tutiya da shi Igabi Rice, don akwai shinkafa mai kyau kowace iri kake bukata, forest namu na Hausa na gida, duk wanda da ya kace so ko na Hausa ma ka sarrafa ta zama forest din. Dan yanzu yayi ya wuce a ce wai lalai ka tsaya sai ka fito waje an zo da shinkafa. A nan a gida muna da yanda za mu yi mu sarrafa shinkafa. Alhaji Joga. Na'am. Na gode da wannan shawara naka sosai. To. Kuma na ji daɗi. Bari na shiga wajen hajiya. Wai a ce kaman Alhaji yana wani nuna min wai ya buɗe kamfanin shinkafa. Shekara nawa ni ne wannan arzikin? Shekara nawa na yi in buɗe kamfanin shinkafa nan bai buɗe mun ba, daga Maltina sai 7 kawai shi kenan abin da ina bizarkin shi. Amma kai dare da kana wani kafafan kana da kamfanin shinkafa. To za mu ga yadda kamfanin shinkafan naka zai yi. Ka shiga ka fito, ina nan ina jiran ka shawara ko zan baka wata kalan ma za ta zo. To da haka zan ta shirya mai gadon zare har sai na burma shi.
fansar mahaifina, fansar mahaifina, fansar mahaifina, zan ɗauka ko babu raina. Abin da ya sa yau ranar hutu ne, amma in ka yi tafiya ka dawo za ka ga jama'a ko di kuwa ma. Ami alaji, amma alaji, amma alaji. Fansar mahaifina zan ɗauka ko ta kaka, wanda ke da hannu a kisan nan dole za ya shiƙa. Assalamu alaikum ya hujjatu mutum makan da mujina na isa kwan kina a wajen saura ina da zo sharar da za a yi a babu mai gaji wallahi nama ne nake so ka je ka siyo min ka yau za mu da mu ji daɗi hujjatu mutum makan da mujina wato wani wakati ce 500 kan ka hau mashi jiya ma fita 4,000 mutu hajiya alhamdulillah yanzu wajen cike kenan zan tafi Me ka ce? Ai shirme ne wannan. A daidai sai wannan barayin da kake ganin an jera minerals din nan anan za ka bar su ai. Wannan shirme ne. Alhaji to gaban kuɗin ce fannin batu. Na faɗa miki an buga mun kai ne. Yaran nan ka sa shi shirya aiki ba za su yi shirya maka kayan da ya kamata ba. Ni yanzu hankali na a ɓace ne. Saboda ba zai yiwu a ce Alhaji Zelani ya taso a ƙarƙashi na ya fi na arziki ba. Ya taso a ƙarƙashi na ya fi na arziki? Kamfanin Igabrais din nan gashi nan ya je ya haɗa kamfanin Igabrais mutum 1000 nawa suke cin abinci a wajen. Ni yanzu an koma duk abin da nake yi ba gani ake yi a garin nan ba. Ya koma yanzu ya haɗa gidan gonan shi yana magana za a buɗe maganan aiki a gidan gona. To ni ina zaman banza ne a gari? Alhaji to ka san yadda za ka yi da shi mana Alhaji. Lalle ke ma kin kawo shawara. Dan ba zai yiwu Alhaji Zelani ina zaune da shi yana mamma kawun nan kamfanika ina gari ba sai na san yadda za a tagar da shi gaskiya. Dole ne wannan shawarar naki ita ne garantin shawara sai na ɗauki mataki a kan shi. Abin da nake so da ke yanzu ki shiga ɗaki kawai sai na dawo jiki amin shiga ciki. Hello? Hello, Joga? Ina jin ka. Tafiyar da ta so. A yau din nan? Wannan shirin yayi da kai. Ale Zelani, ina ne wajen da za ka? Amma ka bai tafiya zan biya ta gyaran gari. Oh, gidan gonanka? To ka yi tafiya ka tattara duka gida har da iyalai gaba daya? To shi kenan ba damu. To tunda hakan ka tsara yayi daidai to yayi a tafi da su gaba daya. A nan mai goya maka baya a yi yau wato sai ka dawo hello oga turmuzu Alai Joga ne. Ina neman ka da gaggawa ka haɗo min kan yaran nan naka gaba ɗaya. To
to sai ka tsaya kana wani abu tun da ka ji da neman ka zabi ka kai ka san hankali ya tashi haba ka rinka yin aiki da abin da abubuwa mana to da gaggawa kai sauri yanzu ne na samu dama na kashe Alhaji Zelani ya bar duniya gaba ɗaya shi da zura'in shi aini na ci daɗin ma hakan da ya faɗa ciwon zai tafi da matan shi da 'ya'yan shi da komai yawwa ƙarin zuba ruwan nan an samu zaga to wai su jami'an ruwan nan suna nufin mene da mu suna nufin mene da mu jami'an wai duk wata sai a zo a ce ka bada kuɗin ruwa na bada kuɗin ruwa gashi ba ruwan ba maganan shi sai a ɗauke mana ruwa wannan wulakanci ne wallahi waye kuma ina cikin tashin hankali Dalo? Turmuzu ka zo? Shigo kawai shigo. Salamu alaikum Alhaji. Gani nan. Lafiya na ji wannan kira. Dole ka ji kira ba gaggauta. Saboda a yanzu a maganan nan Alhaji Zelani na nan ya haɗa matan shi da yaran shi. Gaba ɗaya sun tafi wannan gidan gona na shi. Na can bayan gari yanzu ka haɗa yara ne a je a gama da shi ga wannan ka zama raba ma yaran kar ya dawo da shi da zura'in a kashe su kawai a haɗa yara wannan babban kwamen kenan da na baka kawai ba ko na da joga wannan aikin in Allah da an gama shi a je a kama aiki Me gani? Ya wuce. Alhaji Allah. Alhaji. Nan na yi zo ba zata kamfani na shinkafa. Ke can wani gaba ras kenan. Ok, ina jin ka Alhaji. Yanzu ina son zan koma. Saboda na je na ga ma'aikata sun yi karanci a gurin nan. Zan je ga wani hali yanzu ake ciki. Shin ma'aikatan sun wadata ko kuwa na ƙari? To Alhaji. Allah kai ka lafiya da ka lafiya Alhaji. Amin mai gadi. Alhaji Allah. Amin mai gadi. Allah tsare Alhaji. Amin mai gadi. Ku ta tsara Allah ku da kofa Alhaji. Alhaji Allah. Bismillah. Ya mujad. Allah tsare Alhaji. Allah tsare Alhaji.
kuma ka san jakar kuɗi a ciki. Ya Allah maza ka je ka ɗauko ta. Ba matsala alaji. Jakan kudin na manta da ita. Ba gida na manta ita. A'a ba da ma. A zo za ka ɗauko da Allah. Ba alaji. Ai ba da ma. Fansar mahaifina, fansar mahaifina, fansar mahaifina.